Assalamu alaikum. Shin kun san cewa kusan duk wanda ya yi yayin kallon fina-finan Bollywood ya iya Indiyanci ba tare da ya sani ba? Akwai wasu kalmomi da jumlolin da zunzurutun jinsu da aka yi a fina-finan Bollywood kusan sai da kowa ya iya su. Yau a duniyan yaruka da al'adu zan gaya muku ma'anan wa'annan kalmomi da jumloli. Na farko kalmar nahi, kowa ya san ana faɗa ne idan aka ji mummunan labari ko kuma za a nuna rashin amincewa da abu. Sai kuma na biyu wato kalmar kyahuwa, wanda take nufin me ya faru. Kyahuwa ko cinahi wato kyahuwa me ya faru ko cinahi babu komai. Kalma ta gaba ita ce bagawan keliye. Idan basa suka zo kwamishe budurwansu ta da kuji tana magiya tana cewa bagawan keliye mu je cordo, bagawan keliye mu je cordo. Bagaban keliye wato bagaban keliye na nufin don ubangiji mu je cordo wato ku rabu da ni. Kalma ta gaba wato ita ce kalman pagal, wanda take nufin mahaukaci. Ye pagal he wato wannan mahaukaci ne. Sannan ga shahararren fim din Shahrukh din nan wato na Dilto pagal he wato zuciya mahaukaciya ce. Sannan ko a Hausa mukan ce wannan mutumin wani irin pagal ne. Sai na gaba margaya sala. Idan boss ya harbi sta da bindiga sta ya faɗi sai ka ji boss ya yi dariya. Margaya sala. Margaya wato ya mutu, sala kalman zagi ne. Idan aka dawo bangaren soyayya waye bai san kalman piyar ko ishq ba, wanda suke nufin soyayya, ga irin su kuci hotahe wato wani abu yana faruwa. Sai kuma jumlan ƙarshe me tumse piyar karta hun ko piyar karti hun ga mace wato ina son ka ko ina son ki. Wasu kalmomi ne kuke ji a fina-finan Indiya wanda kuke so sanin ma'anansu, ku rubuta mana a comment section, insha Allah a bidiyo na gaba za mu gaya muku ma'anansu. Firmilengi, wani sake haɗuwa. Assalamu alaikum. Shin kun san cewa kusan duk wanda ya yi yayin kallon fina-finan Bollywood ya iya Indiyanci ba tare da ya sani ba? Akwai wasu kalmomi da jumlolin da zunzurutun jinsu da aka yi a fina-finan Bollywood kusan sai da kowa ya iya su. Yau a duniyan yaruka da al'adu zan gaya muku ma'anan wa'annan kalmomi da jumloli. Na farko kalmar nahi, kowa ya san ana faɗa ne idan aka ji mummunan labari ko kuma za a nuna rashin amincewa da abu. Sai kuma na biyu wato kalmar kyahuwa, wanda take nufin me ya faru. Kyahuwa ko cinahi wato kyahuwa me ya faru ko cinahi babu komai. Kalma ta gaba ita ce bagawan keliye. Idan basa suka zo kwamishe budurwansu ta da kuji tana magiya tana cewa bagaban keliye mu je cordo, bagaban keliye mu je cordo. Bagaban keliye wato bagaban keliye na nufin don ubangiji mu je cordo wato ku rabu da ni. Kalma ta gaba wato ita ce kalman pagal, wanda take nufin mahaukaci. Ye pagal he wato wannan mahaukaci ne. Sannan ga shahararren fim din Shahrukh din nan wato na Dilto pagal he wato zuciya mahaukaciya ce. Sannan ko a Hausa mukan ce